Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani shirinmu da muka saba yi da yamma. Jama'a gafarce mu mun yi niyya za mu fara wannan shirin karfe 9 sai kuma saboda wani matsaloli na na'ura da ba mu samu muka fara ba. A yi haƙuri, za mu ɗan samu koda minti 30 ne sai mu ɗan taɓa wani abu daga ciki. Barkanmu da sake saduwa, ni ne naku mai suna Bashir Abdulmumini wanda zai zama kocin ku da za mu koyar akan yadda za ka koyi kasuwanci na crypto wajen amfani da Royalty. Ba tare da ɓata lokaci ba, bana so in ce sai na ɓata lokaci, mutane sun ɗan bayyana kansu. Bari in ci gaba da raba allon wayana, mu ci gaba mu ɗan samu kada mu ɗan ɗauki lokaci sosai. Insha Allahu yau za mu fahimci menene Royalty, kuma za mu fahimtar da jama'a ainihin me ya kamata su fahimta. Ba tare da ɓata lokaci ba, koyarwarmu na yau za mu fara ne da menene cikakken ma'anar kuɗi. Kafin ka san cewa menene crypto, bari mu faro daga ma'anar kuɗi. In an ce kuɗi, ita wata abu ce ta matsakaiciyar musanya wanda aka keɓance, wato medium of exchange, wanda aka keɓance aka ce wannan abu shi ne abu mai mahimmanci. Kuma me yake faruwa in an ce wannan abu ne an keɓance shi kuma an yarda da shi, yadda kuma na mai gaba ɗaya, wanda aka sani kuma yana sauƙaƙe ma'amala na kayayyaki da ayyuka, wato goods and services. Duk wani abu idan ya kasance kuɗi ne, ba a amince da shi a wata hanya na musanya ba, kuma mutane ba su amince da shi ba, kuma baya sauƙaƙa ma'amala, to ba kuɗi ba ne. Amma idan yana da wannan, to ya zama kuɗi. Kuɗi tana ɗaukar nauyi irin nairanmu da muke da shi, dola, wanda dai gwamnatoci suke kula da shi wajen yawansa da ƙarancinsa. Kafin nan a gama fahimta, bari mu yi bayani akan juyin halitta na kuɗi, wato revolution of money, daga musanya zuwa ya zama digital. Farko dai kasancewa kuɗi dai ta zo ne daga wajen musanya, cewa in baka kaza ka bani kaza. Tun wajajen dabbobi, kana da dabba baka da abinci, sai in baka abinci ka bani dabba. Daga nan ne shi ne aka ce to musanya, kuɗi tana matsayin musanya. Sai me? Sai ta zo kuɗi, aka zo aka samar da zinari. Sai aka ce tunda wannan abu ne mai mahimmanci, kuma an bashi daraja, kuma kowa ya yarda da shi, kuma za ta iya zama musanya, kuma amintacciya, tana kawo sauƙi wajen mu'amala, sai aka ce to zinarin nan yanzu za mu na iya sayan abu da shi, kuma za mu iya ajiya da shi. Sai ya zama shi ne ya maye gurbin musanya da dabbobi da abinci. Daga zinari kuma sai aka samu tsaba, coins, aka samu tsaba na ƙarfe, wato tsaba irin na ƙarfe, naira 1, kobo 5, ko naira 2, kobo 3, naira 2 da sile 5. Daga can sai aka koma kan kuɗin takarda, wanda babban banki za ta iya bugawa, gwamnati za ta iya sa ta buga, irin 1,000, 500, 200, 100, ko $1, ko £1, €1. Daga kuɗin takarda kuma sai me? Sai kuɗin plastic, wato plastic card. Plastic card ina nufin irin debit card, credit card naka. Waɗannan su ne, ka duba yadda kuɗi yake canji. Sai aka zo mai kuɗin lantarki. Wani zai ɗauka lantarki na wuta
na nepa da ka sani. A lantarki muna nufin kuɗi da ake aikata ta wajen amfani da wayanka da amfani da kake da mobile app su ne muke cewa kuɗin lantarki saboda ai tana amfani ne da abubuwa na lantarki shine bahaushe ya ce kuɗin lantarki electronic money. Yanzu za ka aika kuɗi daga nan ko ina ne kana zaune a gidanka wani ma za ka ga zai yi shekara ma bai je banki ya yi wani abu. Sai me sai kuɗin crypto to inda muke kenan. Kuɗin crypto ainihin cikakkiyar maudu'inmu da za mu taɓa kenan. To wanda shi ne yanzu ana cikin tsakanin kuɗin lantarki da kuɗin crypto. Jama'a idan Allah ya sa ka fahimci Royal Q kuma ka fahimci crypto ba ƙaramin alheri ba ne za ta zo a rayuwanka. Duk mutumin da ya fahimtar da kai Royal Q ya jawo ka kai masa godiya ko kuma ya sanar da kai crypto da yanda ake amfani da crypto. Jama'a kar mu yi ƙasa a gwiwa. Kuma a sani cewa ba mu yi jinkiri ba. A cikin mutane na duniya tiriliyan kusan nawa kashi 10 ne suke crypto. Jama'a ba mu jinkirta ba. Bari mu ci gaba. Menene ma'anar cryptocurrency? Menene ma'anar cryptocurrency? Cryptocurrency gaskiya Allah ya maka gyaɗar ta dogo saboda a duniya yanzu kashi 10 ne cikin jama'an duniya suka fahimci crypto kuma suke yi. To lallai dai ba mu yi jinkiri ba. Ko da yanzu ka fara kar kai ƙasa a gwiwa a ci gaba da ƙoƙari. To abin da muke yanzu shine kuɗin crypto. Yanzu shine muke kai. Jama'a idan an san irin kuɗi kai da ana ce masu kuɗi suna wajen masu mai amma yanzu na tabbatar cewa crypto ta fi kowane fanni samar da kuɗi. Amma insha Allah za a tabbatar da wannan idan ka ba da himma da ƙoƙari. Bari mu je gaba. To menene wannan cryptocurrency ɗin? Cryptocurrency kuɗi ne na digital wanda aka raba shi akan fasahar blockchain. Blockchain wata ajiya ce da take rarraba take ajiye ma'amala na kuɗi, ma'amala na kowane abu waɗanda ba za a iya canja ta ba ko a goge ta. Ita ce blockchain. Kasuwanci ko me kai ƙasashe manya wanda suke tunanin fara yin zaɓen su ma saboda samun ingancin zaɓe su yi amfani da blockchain. Ma'ajiya ce wanda ba ta canji ba ta ƙarya. To wannan kuma tana amfani da internet. Ita wannan cryptocurrency kuna iya fahimtan shi da mafi mashahurin nau'i na crypto wanda ake kiranta Bitcoin ko kuma Ethereum. Amma akwai wasu nau'o'i fiye da wasu ma sun ce miliyan 9 daban-daban na cryptocurrency cikin wurare kuma daban-daban. To wannan duk wasu kuɗaɗe ne wanda suke digital ba kuɗi ne wanda irin namu da za ka gan shi ka taɓa shi ka abun nan ba. Amma kuma duk wani ma'amala za ka iya ma'amalantar shi wajen sayan abu, sayarwa insha Allah to shi ne za mu yi magana a kai. To, madugu uban tafiya. Ga abun da ainihi ya tara mu. Royal Q. Menene shi Royal Q? Royal Q shi mutumi ne mai ciniki na kuɗin crypto kuma mai kaifin basira. In an ce mutum mai kaifin basira lokaci kuma wanda ba ta da kuskure. To Royal Q mutumi ne manhaja ne
shi ba crypto ba ne. Royal Q bot ne na ciniki wanda ake amfani da mutum-mutumi wanda yake iya ƙididdigar hanyoyi wajen ciniki. Ƙididdiga wato analysis in yi maka ba matsala. Tun 2017 ya kasance yana aiki a matsayin tsarin ciniki mai daraja kuma amintacce. Don ba na mantawa shugabanninmu sun sanar da mu irin su Coach Mo, su Coach Salisu, cewa ita Royal Q an fara ta tun 2017, 2017 a ƙasashen wajajen su China nan wanda su ƙasashen kawai suke yi. Sai da aka zo faɗaɗa wa ƙasashe fiye da 200 suna amfana, mutane fiye da miliyan 16, 160 da wani abu suna amfana. Riba da Royal Q ya samar wa jama'a kusan biliyan 175. Jama'a ba za mu zo mu ɗauki rabonmu a cikin wannan ba. Kar mu yi ƙasa a gwiwa, in baka sani ba ka tambaya, muna nan za mu koyar. Menene Royal Q kuma, ya ake amfani da shi? Wasu suna so su ji yaya ne wai ake amfani da shi Royal Q. Royal Q wani nau'i ne na tsarin ciniki na intanet wanda ke da sauƙin amfani. Abinda akwai ake bukata shine a haɗa shi Royal Q ɗin da wani musanyar kuɗi na intanet. In na ce maka musanyar kuɗi ina nufin exchange. Musanyar kuɗi muna da su da yawa. Musanyar kuɗi muna da Binance, muna da Bybit, muna da KuCoin, muna da OKX, muna da HCX, muna da su da yawa su ne ake faɗa musanyar kuɗi. Za a haɗa ta ne da Royal Q ta wani dabara? Ana amfani da dabaran wasu abubuwa, wasu kayayyaki, wasu na'uru, wasu abubuwan da ake amfani da su ake kiran shi application programming API. Wato haka Royal Q take. Ba wai kawai ita kawai zaka je ka ɗauke ta kawai ta fara maka, a'a, kana buƙatan abu guda uku ne. Kana buƙatar Royal Q, kana buƙatan manhaja, wato manhajar musanyar kuɗi, wato exchange, Binance ko Bybit, sannan kana buƙatan API. Bybit, Binance da Royal Q suna gefe, API yana tsakiya, sai a haɗa su. Idan kuma ka tashi kai rajista, muna nan, ba zai ɗauki lokaci ba, za a iya haɗa maka su ya fara maka ciniki. Shi Royal Q bai da iyaka, ba shi da wata iyaka, kuma ba shi da banki kamar yadda kuɗin zahiri yake. Wato shi Royal Q bai da iyaka, bai da wani wai ga ofishin UBA ga ofishin GT. Shi manhaja ne da aka yi shi mai biya wa mutane bukata. So wai ina mamakin wasu za su ce wai a ba su wani shaidan shi Royal Q nan gaskiya ne. Shi da an yi shi ne kawai ya yi maka aiki, kai me naka sai ka san mai shi ko kuma ka san inda yake. Ba banki ba ne, balle ka je ka ga ofis nashi, manhaja ne. Kai aiki. Ba wani abun nan ban da zaka ce a kai zaka je headquarter banki ko zaka je headquarter Money Point ko GT Bank. Kana so ka je ka ga waye director. Kai in zai maka aiki me naka. Kwatancin Royal Q da Bitcoin. Mutane suna ganin wani in ka magana sai ya ce ai shi Royal Q nan ita ma Bitcoin ne. A'a, shi Bitcoin cryptocurrency ne. Royal Q manhaja ne wanda za ta taimaka ta yi maka ciniki a kasuwa, kuma tana da kaifin basira wajen kulle kowane kasuwancinka ba tare da an samu matsala ba, kuma bata taɓa ba da riba ba, kuma tana amfani da jaka wanda ake kira spot wallet, matsala ko asara a cikinta. Bitcoin kuma kamar yadda na yi magana cryptocurrency ne, kuɗi na digital wanda take nan kan nambobi, wanda ma
an kirkire ta, wanda suka kirkire ta har yanzu ba a san ainihin a fuskansu wanda ake kira Satoshi Nakamoto. Shi ne wannan manhaja, wannan kuma kuɗin crypto. Yadda ake amfani da Royal Q, in ka duba a hannunka na dama a sama, ga Royal Q a nan, ga API a tsakiya, ga Binance, saboda gaskiya mun fi amfani da Binance wajen ingancinsa da tsaro. Yadda ake amfani da Royal Q, sai ka samu wanda ya sanar da kai ko ya kirawo ka zuwa ga shiganta, zai baka link nashi. Ya baka link nashi, ka sassaka bayananka, ka sauke manhaja. Don amfani da Royal Q, matakin farko shine ka sauke manhajar a wayarka ko ka buɗe asusu. Record wannan don sa ka tura mishi. Wannan Hello? ana explaining ne yanda abu din. Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello? Ina jin ka, oga, na shiga ne yanzu. Ok, ka shigo ko? Man Fahad ne? Fahad ne. Yawwa, to da yake mun fara da wasu ɗin ma na ga sun bari kuma ban tsaya ba, ina ci gaba da recording saboda zan ɗan tura jama'a. Ok, ya yi kyau, ya yi kyau. Zan ci gaba da presentation. Ok, wara. Yawwa, ina kan yadda ake amfani da Royal Q. Farko in ka sauke manhaja, ka yi rajista. Idan ka yi rajista, sai ka sa bayananka duk. Saboda wajen sa bayanai kuma gaskiya a kowane lokaci muna yi wa mutane gargaɗi. Wajen ka tabbata in ka sa bayananka na wanda sunan da ka yi amfani da shi da password naka, in ka sauke manhaja, muna ba da shawara kar mutum ya je Play Store direct ya je downloading, ya karbi link na mutumin da ya gayyace shi, sai ya yi rajista, sai ya yi downloading, sai ya yi amfani da sunan da ya yi rajista da password da ya yi rajista. In ya shiga zai ga ya ce activate, sai ya kirkiri wasu tambayoyi da ansa. Jama'a a kula a nan, duk mutumin da ya kirkiri da ansoshin nan ba, saboda idan ya manta da shi zai iya rasa account nasa. Za ka iya rasa account naka duk ranar da password naka ya ɓata. Sai ka ansa waɗannan kafin ka abun nan. Sannan bayan an yi wannan, sai ka yi activating, wato ka kunna manhajanka na Royal Q. In ka kunna ta, sai ka samu daman haɗa shi da API. In ka duba a hoton saman nan, ga Royal Q a gefe, ga Binance, ga API. Application programming shi ne yake amfani, yake sa su suke ganin juna. Royal Q zai iya ganin kuɗinka da yake cikin jakarka na spot wallet. Kuma dama da muke bashi lokacin da muka haɗa su, kawai ya maka kasuwanci a spot wallet naka, bai da daman ɗauka maka kuɗi ko ya ɗauka maka bashi. Daga nan an yi maka kuma sai a saita maka trading. Muna da wasu abubuwa na ƙididdiga da aka mana na Excel da za ka iya samun wasu alƙaluma da za ka sa a cikin Royal Q-ka. Ya maka aiki, ya saya ya sayar, wanda ke da kaifin basira. Na'am, menene fa'idodin amfani da Royal Q? Bayan ka yi rajista, an haɗa maka Royal Q-ka da Binance, an saita maka, to me ya rage? Ka fara trading. So a nan akwai abubuwa da muke koyawa jama'a. Shi ne muke yawan yi ran Asabar. Wasu abubuwa da za mu koya maka wanda ba tare da ku kana da ilimi mai zurfi wajen kasuwanci da Royal Q ba za ka iya yi. Farko,
mu sa a sa maka wasu coin 25 wanda suke yawan tashi 25 volatile coin akan trading view naka, wanda daga ka gani za a koya maka. Wannan shine za mu yi a ƙididdigan mu na ran Asabar. To menene fa'idojin amfani da Royal Q? Farko, amintacciya ce. Royal Q tun da aka fara ta a 2021 ba wani mutumin da ya fito ya ce ya samu wani almundana tare da abun da Royal Q ya masa. Yana da tsaro sosai wajen kare bayananka da kasa masa. Sannan me, yana da sauƙin amfani ga masu ciniki kowanne irin mataki. Ko kai mai farin koya ne, ko kai ƙwararre ne, ko kai wanda ya ƙware ma ƙololuwa, duka za ka yi amfani da Royal Q. Cikin minti kaɗan za ka fahimce shi, abu ne wanda bai da wahala. Kawai kaman ka sayi sabon mota ne ya ci gaba da tafiya, especially automatic. Sai me kuma, saurin amsawa. Duk wani kira da ka masa, wato kiranye, wanda ka sa masa alƙaluma ka ce idan ya kai kaza ya yi kaza, idan ya kai alƙaluma kaza ko ya baka riban kaza ya yi kaza, zai amsa, zai ɗauka maka, zai saya maka, zai sayar a lokacin da ka bashi. Ƙananan kuɗaɗe. Ƙananan kuɗi a kowane irin kuɗaɗe zai iya sama maka kuɗi kala, ƙanana, manya, ba tare da kowa kuma ya samu matsala, kowa yana yaba shi. Yadda Royal Q ke aiki, mun sha faɗa ba, yana aiki da API ne, application programming, ya haɗa su biyu su ga juna, sannan yana gudanar da ciniki. Ya yake gudanar da ciniki? Kai za ka sa masa alƙaluma. Akwai kuma yanayi yadda ake sasa. Sa'annan me, yadda za ka yi rajista. In ka sauke manhajanka, sai ka cika bayananka, sai a fara ciniki. Waɗannan su ne abubuwan ake. Bayan ka yi rajista, ka sauke, ka yi shiga da bayananka, ka yi kunna shi, ka biya abin da ake bayan ka yi rajista. Idan kana so ka kunna shi, za ka biya $120 ne wajen ɗaukan hayansa na shekara. Wannan $120 nan ba za a maida maka shi ba, ka biya na shekara. Sannan kuma sai ka saka kuɗin mai, wato muna kiran shi fuel fee. Fuel fee nan, kuɗin man nan, wani zai tambaya shi kuma me ya amfanin sa. Idan Royal Q ya yi maka ciniki, ya kulle maka ciniki, ka samu riba, ba zai iya ɗaukan kuɗinsa da ya maka aiki a Binance naka ba. Sai dai inda za ka je ka sa masa a asset nashi na, a can zai cire kuɗinsa. Shi yasa ake faɗa fuel fee. Da ita yake gudanar da kansa. Komin kyan mota, komin sabonta, sai an sa mata mai za ta tafi. To bayan ka ɗauki hayanta na shekara, sai ka sa masa man kuma. Idan ya rufe maka kasuwanci da riban $1, zai ɗauki kashi 20. Sai kai kana da kashi 80. To shi kashi 80 ɗin, kashi 100 duka zai iya sa maka a Binance. Shi sai ya ɗauki kashi 20 ɗin a wannan fuel fee da za ka sa masa. At least mafi ƙaranci ana sa $20. Da wanda hayan da ka ɗauka $120, kaga $140. Sai kuma jarinka da za ka sa a Binance, aƙalla $100, kaga $240. Wannan zai ishe ka ka fara. Shi ne ake bukata a yi rajistar Royal Q kuma a fara ciniki da shi. Na fata an fahimce ni. Mai zai sa ka zaɓi Royal Q, ko kuma me amfanin Royal Q? Akwai abubuwa: inganci, AI, mutumi, da ƙididdigewar hanyoyi wanda ke inganta ciniki. Ka gani? Saboda yanzu abubuwa ta koma mutumi, artificial intelligence, yanzu ba abun da ba a yi da shi. Ana ma yanzu samun ma'aikatan gida. Nan gaba Elon Musk ya ce ma a gidanka za ka iya zuwa ka saya
mutumin da zai zo gida ya maka wanke-wanke ya maka shara duk abin da ka koya masa zai. Akwai mota mai tuka kanta. A hotel za a kai maka abinci, za a gyara ɗakin ka, za a wanke toilet naka. A kwamfutan ka, a WhatsApp naka yanzu za ka iya tambayan shi. Hatta gajeren zango ma yanzu na message an sata. A Facebook, jama'a abu ne wanda ba inda za a yi da shi fa. A yi ƙoƙari a samu a shige ta. Yabo daga masu amfani, duk masu amfani da Royal Q yabonta suke, ba mu taɓa ji wanda ke zaginta ba, sai dai wanda bai fahimce ta ba. Sannan kuma tsari ne na tsaro, tana da tsaro, ba mu taɓa jin wani ya rasa kuɗinsa ba, sai dai in har shi ya yi rikon sakainan kashi da wasu bayanan da ya buɗe abun nan nashi sai ya ɗauke masa, amma ba wanda ya taɓa rasa saboda tsaron da take da shi. Sa'annan da saurare. Idan mutum yana da tambaya ba tare da ɓata lokaci ba, za mu iya ba shi dama ya yi tambaya kuma za mu amsa masa. Manfat, kana sauraro na? ina saurare ka ga, ina jin ka. Akwai, naga kaman kai ɗaya ne kawai muka rage. Akwai wani tambaya ko bayani da kake so mu yi saboda mu ƙara yin wasu abubuwa ko da ba mu tattauna shi a cikin nan ba? Ok, ni ka san ban shiga tun daga farko ba, ban san abubuwan nan ka tauna ba. Amma ni ma ba wai sabon zuwa ba ne, wata na tara kenan. Ina ganin ka a group ai, naga kwanaki mun congratulating naka na V2 naka. Haka. Mu ma muna hanya insha Allah, tsora mun bai fi mutum ɗaya ba insha Allah. Ok, to ya yi kyau. Allah ya buɗe mana hanya da baki ɗaya. Insha Allah dai in muka dakatar da wannan yanzu zan tura ma bidiyon na insha Allah, duk bayanan da mutumin da yake so ya fahimci Royal Q zai samu a ciki. Ok, wallahi shi yasa na yi magana a cikin group, domin akwai Hausawanmu da dama wanda suna so su shiga wannan abu amma ba su gane ba ne. Ka san abin nan baka gane ba, ba ka iya shiga ba saboda tsoron asara haka. Na bukace na ce a yi record in ana abin. Yanzu wannan na yi record insha Allah. Zan sa a group insha Allah, za ka tura duk wanda yake bukata insha Allah. Ok, to bara Muhammad, gode sosai. Na gode, barka da shigowa, muna murna da shigowanka. Yawwa, to sai da safe. Allah ta shi mu. Masha Allah.